Barka da zuwa tasha mai albarka, tashar da take kawo muku labaran Kanyywood da ma na waje. Don yau ne farkon ziyartar wannan tasha mai albarka, muna roƙonka da ka danna alamar subscribe sannan ka danna ƙararrawa domin samun sababbin bidiyon mu a koda yaushe. In ka tafi kawai ka tafi, babu tabbacin kaggagata, babu tun iya ko mata. In za a yi nashi kai kai adili kawai adili. Gobe da duniya a hankali, wanda tambayar izgili, duk yawan rabuwa in ba kai karkaɗa salon jahili. In rabo ya zago da kai, kuma abin ya tabbata da kai, rabu ne ya ci sai da kai, in sai da kai kawai sai da kai. In abin ya zo babu kai, rabu ne ya ci babu kai, in babu kai kawai babu duniya ba bai sa